Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce. Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce. Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce. Kakani ta tutil mulka mamallaki na komai. Hasken da sirrin saninka ciki ka fudda komai. Ya hala ya sani a hagun saka kundan ba hashimi mai. Kwarjini a yi mun komai, baiti kan da zana yi mai. Sai isa gari sai ya karɓa mun aka mun hakan to na dace. Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce. Inda ce salati zanai ya zanyi in faɗe sa. Tunda na yi rauni sannan tunani na yayi nesa. Sai dai na ce ila alkulli da tashi adadinsa. Gaɗa wanda dan saka yi sa mabayyana da abin da ka kunsa. Aliyansa ashabu wanda duk yake so sai ya susuce. Auliya uku ce kauli sahihi ko da'ifi. Kalma ce kaɗan ta faɗe ko bare fi'ili da harafi. Shakti ita ne shakti ce ilani ya gausa ku kuke da kulli. Wanda ya ganka baya haula san kashi ka ɗauke jalala. Shak Abdullah tafki tara nake nufi karkuce mun na zauce. Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce. Ta kasan domin raba hajar ilahu da haka kai. Duniya da okra duka a sanadin ka kai ɗai. Lawul da mahafuz da kisar ka sunan ka bai shiga kai. Abinda duka ce shi za a yi, rasulu ba ka aibi ko ɗai. Kai ka kai girman da ilahu da kai da shi abu guda ne shi ya ce. Hasken ka shi ne farkon halitta gurin ilahi. Sai da kai shekaru ba adadi haka ya zam sahihi. Aka kage kwallakutu jabbarutu na sutu lahutun ilahi. Girman ka hankali bai ɗauka, tsira kawai a so ka abika. Ɗabi'un ka alƙur'ani fushin ka motsin hagarar jallallace. Afdalil wujudi sirrin samuwa makura ke ɓantacce.
fati a gaida mai gidan mallakuti ka yarda na makance na kurumce na haukace cikin san ka in mace afdalil wujudi sirrin samuwa ba kura ke bandance wallahi da ni dai kafin kaunar ka ta ishe ni dukkan abin da baka cikin sa ya za a yi a gani kaunar ka ce abincin ruhina da san ka aka sanni ka yarda Mustapha ne ya bi ka ba ni haƙi